yadda na ce mijin balarabiya da nake yi wa aiki a ƙasar Saudiya. Sati na ɗaya da fara aiki a gidan wani balarabe da matarsa, ita ma balarabiya, waɗanda suke matuƙar son junansu, ba su taɓa rabuwa da juna, musamman idan suna tare, ko da yaushe suna amanne kamar cingam. Gashi ba sa jin kunya, ba su jin kunya. Wani lokacin a gabana yake cinta ko kunyata, amma sai na gane cewa su fa ba su san menene wani kunya ba. Ina ji ina gani babu yadda zan yi, sha'awata da tashi sai dai na ƙarace kulafaci na ni kaɗai. To a gaskiya tun da na fara aiki a gidan, da na ga balaraban nan nake sha'awar shi, kuma na saka a raina wata rana sai na ci shi. Ina sane wata rana sai ina aiki a falo, musamman idan na gaishe yana zama shi kaɗai, sai na fito da rabin nonuwa na a waje, musamman sai na sunkuya a gaban shi ko kuma na jiya ɗoruka na ina yin aikin ina jujjuya su. Amma uwar naci ba ta barin shi ko da na minti 5 shi kaɗai, saboda naci ko bacci take yi to a jikin shi take yi. Da ƙyar take barin shi yana zuwa wajen aiki, wani saboda babanta mai kuɗi ne, ita dai kawai ta je wuri a cikin dorenta a koda yaushe anytime. Wata aiko wata rana sai na samu sa'a, ranar da ba zan taɓa mantawa da ita ba, ranar da na ci mijin balarabiya. Ranar suna yin biki a gidansu, da yake masu kuɗi ne, daga gidansu aka turo mota a ɗauke ta a wata katuwar mota, kamar ba za ta je ba, ta ki fitowa da wuri, sai da ta ɓata lokaci. A zuciyata na ce oho dai, yau sai na cika burina. Aiko fitowar take da wuya, na fara shiryawa da tsarawa yadda zan ci balaraban nan. To a ranar akwai wani program na awa 2 da suke kalla a falo tare da ita idan suna nan a tare. To a daidai lokacin ne nake goge musu tayil ɗin ɗakin, nake goge musu tayil ɗin falon. Su idan suna kallon su can suna ta makosasin su, musamman ita ba ta bari shi ko da na minti ɗaya, sai dai gaba tana taɓa can, gaba tana jangwalo can, ta sha mai can. Shi ne wani lokacin har take kasa haƙuri lallai sai ya zira mata a falon. Sai ni kuma a daidai wannan lokacin, a lokacin ne nake goge musu tayil, yawanci ina cikin ɗakin. To tun kafin lokacin program ɗin yayi, na hallara cikin falon, na fara aikin, kuma na riga da na gama shiri na tsaf, jiran shigowar shi kawai nake yi. Aikowa lokaci yana yi sai ga ɗan halak yana shigowa ɗakin, sai na yi kamar ban gan shi ba a lokacin nan. Ina sane sai na saki ɗaurin kirji na da nan ya faɗo ƙasa, daga ni sai pants da brazier. Na tabbatar masa da cewa in dai nonuwa ne da ɗuwayuka, matarsa ko nawa ba ta da su. Na irin sunkuyawa a hankali, na karkaɗa masa su, na jujjuya su, na yi sauri na mai da ɗaurin kirji na yi kamar ba na sani. Sai na ga ya zauna ya ɗauki remote na TV ya kunna, ya fara kallo kenan. Sai na yi zamewar ƙarya, ya ji na yi wani ihu da ƙarfi. Ai kuwa a take ya miƙe tsaye ya taho kusa da ni, yana zuwa sai ya gani kamar ina cikin mawuyacin hali. A daidai wannan lokacin bai san duk shiri na bane ba, sai na miƙa mishi hannuna, shi ma sai ya riƙo nawa hannun. Sai nake nuna masa ba zai iya tashi da ƙafafuwa na ba, sai na ce ya ɗora na kujera. Ai kuwa ɗaga da zai ke da wuya, sai muka faɗa kujerar a tare. To a nan ne fa har breziya ta sai da na cire, ya ga nonuwa na rungume shi. Habawa, ai sai gani na yi zarmalulensa zumbur ya miƙe. Kafin ki ce me, na ciro masa daga cikin wando na fara sha masa bura. Ashe yana so, sai ni ma ya fara shafa ni a hankali, ya fara shafa min nonuwan nan a hankali. Ni kuma shan buran nan kasa nake yi, shanta nake yi a hankali, ina sha. Yana ɗan yin wani nishi, yana ɗan yin wani numfashi sama-sama a hankali. Sha mai buran nan nasa nake yi. Haba malam, shi ma ba sai ya fara sha min nonuwan nan nawa ba, kawai sai na ji ya ɗauke ni cak, ya shigar da ni ɗakin gado, ya ajiye ni a hankali akan gadon da yake cin balarabiyar tasa. Oyo Allah, buri na ya cika. Ya cire min fat ɗin da ya rage a jikina, ya sai ta zama nuna nan tasa cikin turi na, ya fara cina, ya fara zirawa a hankali, ya fara zirawa a hankali a hankali, yana shiga yana fita. Oyo Allah, balarabe shegen balarabe ya iya cin duri a shi.